Yes, I'm back again. Go tell our enemies back to the game. Washin me na yi da za ku begin. Dan na ki sana'an da fatar game. Lost in jibin bulla kupa. See how the web dan la kwaifa. Ko samara fara na yi stampa ni kaɗai ne ma nake ba su da zafa. Kai ama taro mutaro babban kwaro mai pastaro. I'm a maestro, la Petro. Ni ke yi marapa control. If you get that today, I'll get that tomorrow. Shi yasa ni ba na tsoro. Dan are bota gana a posta from superstar na dawo master. Na gami soba ina cimidi kuma baba ko same bigo dan baba ina ba hita kasaba na gaba shugaba na zamto na gaba na ba. Isha boy young AMD. Shut up to Blazzy. Ah, Nikita mata iti. Time of production. Wallahi zanna na su mana falko. Mugu. Na batar da kayan sana mugu. I am a naughty a cikin kwanya. Abuja babu galanki. I am a naughty baba. Oh baby ai da na angoki. Sai na ji kaina ba noti. Na tashi da karfi kaman doki. Zuciya na kaman ta kamoki. Fuskanki babu karya. Kina shining kaman amarya. Akan ki zan yi fada da tabarya. This diva she correct no be like. She carry me a figure chicken. La cuckoo, me a the mad for your bakuku. Wannan kala sai dan hutu. Girl you make me the fly kaman susu. Nga safara, cikin idon ta kaman madara. Mama sita fina har a gira. I'm available already dan ta kira. Ciki, oh baby kece kalan da nango. Oh baby kece kalan da nango. Na ganki na doka kaina a bango. Na ganki na doka kaina a bango. Wallahi zanna na su mana falko. Amma akwai aisa. Garin ne nake dan kutumar. What? What? Ah, garin ne nauni. Hajiya, kin zo ne? Nace, an ci dan Allah ki bari bana so bakin ci bai zo ya dauko ta shijiya. What? Koyo da kan yi Allah ke guri dan Allah. Ni fa ka ne da fa za ka ba. An ji ba ku. Abu da ke koyi wai. Wallahi sani. What?